Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Gani da Ido. Shirin gidan talabijin na yanar gizo na Hausa Plus. Yau Litinin 30 ga watan Jun shekara ta 2025. Shirinmu na Gani da Ido yayi tattaki Izuwa unguwar da ake kira da Asibitin Shagari da ke nan garin Gusau. Inda za mu nuna muku katafare gadar da gwamnatin jihar Zamfara ke ginawa. Sai ku biyo mu shiga da ci don nuna muku yadda za ta kasance. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko zan so a gabatar da sunanka ga masu kallon ka. Sunana Malam Muhammadu Bashir na Malam Ibrahim dan Bursali. Okay, to Malam Muhammadu a takaice zan so ka mutane bayani duba da kai mutume ne kamar yadda naga kayan aiki kamar manomi. Ka sha gita wannan wurin sai ka tankwai ka yau ga Allah waye gari amma ku ta fara gada. Ya zaka bayyana ma mutane farin cikin ka? Yan uwa muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabba dauda aikin kokarin wannan aiki. Allah ya saka masa da alheri kuma muna yi masa addu'a iya kokarin mu. Allah shi ƙara ɗaukaka shi ga al'amuran da yake muna jin daɗi dan muna da gonaki nan hayi ko shi mu suna samun matsala suna faɗawa cikin ruwa suna macewa amma dalilin haka kowa ya san duk masoyin Allah masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka wannan kokari bisa ga wannan aiki. Allah ya saka masa da alheri. Sunana Ibrahim Ma'azu Muhammad Gusau. Ya za ka bayyana mutane farin cikin ka wannan lokaci? Alhamdulillahi kasiran ala kulli halin. Domin ita godiya Allah wajibi ce ga dukkanin musulmi wanda an shi sunan shi musulmi. Mu yanzu Dauda mu ya bi bashi ba mu ka biya ta bashi ba. Sannan alhamdulillah jihar Zamfara ba ta taɓa more ma mulkin siyasa na dimokuraɗiyya ba sai yanzu. Abinda mun ka daɗe muna jira kuma shine da mun ka yi haƙuri lillahi billahi yanzu sai Allah ya biyo muna da sakayya ta hankurin da mun ka yi. Dama wannan gadar abun ya daɗe yana ci muna tuwo a ƙwarya. To Allah ya kawo mai tausayin talakawa mai duban halin da talakawa suke ciki. Dama shi Allah ta'ala ce inna Allah ma asabirin, duk wanda ya haƙuri domin shi to shi ko insha Allah zai tallafa mashi. To don haka mu alhamdulillah Allah shi ƙara ma Dauda dawan dare ƙwarin gwiwa kuma ya riko da hannayen shi. Allah ya dafa kafaɗa shi ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa ya kare shi daga sharrin makiya da mahasada. 'Yan uwa muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabba dauda aikin kokarin wannan aiki. Allah ya saka masa da alheri. Sunana Ibrahim Ma'azu Muhammad Gusau. Ya za ka bayyana mutane farin cikin ka wannan lokaci? Alhamdulillahi kasiran ala kulli halin. Domin ita godiya Allah wajibi ce ga dukkanin musulmi wanda an shi sunan shi musulmi. Mu yanzu Dauda mu ya bi bashi ba mu ka biya ta bashi ba. Sannan alhamdulillah jihar Zamfara ba ta taɓa more ma mulkin siyasa na dimokuraɗiyya ba sai yanzu. Abinda mun ka daɗe muna jira kuma shine da mun ka yi haƙuri domin shi Allah ya biyo muna da sakayya ta hankurin da mun ka yi. Dama wannan gadar abun ya daɗe yana ci muna tuwo a ƙwarya. To Allah ya kawo mai tausayin talakawa mai duban halin da talakawa suke ciki. Dama shi Allah ta'ala ce inna Allah ma asabirin, duk wanda ya haƙuri domin shi to shi ko insha Allah zai tallafa mashi. To don haka mu alhamdulillah
jama'a duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu da ke zo muku kai tsaye daga gidan talabijin na Hausa Plus. Sanda na shirya na gabatar Abubakar Sadiq nake ce muku mu haɗu a wani lokacin idan Allah ya kai mu.